soyayya gaman jini ce haƙiƙa ka ne masoya annunan so da ƙauna ashe ba a zuciya ya kyawa oh oh la la ni kam san tana zuciya ni a gare tana jaddada ni kullum kawai na ganta a farin ciki na faɗa ga ta fara doguwa ta iya kwalliya rangwada ta shige cikin zuciya ta mamaye jinin jikina ganin ta na farko da na yi tayo murmushi gimbiya ga wata sarƙa ta gwal a wuyanta tana walƙiya na yoyon gurin tashi da sauri kar a bar ni baya in je in zayyana abin da ke cikin ruhina da farko sallama na yau ta amsa tana tafiya na ce yan mata please dan Allah zan soki tsaya sai ta ce kaga malam kar da ka takuran kajiya sai na yi dariya na ce soyayya zan zayyana ta waiwayo da murmushi ma'ana ta karɓi soyayya na yo godiya ga Allah a tunani na bar jinya matsala ɗaya ban san ina gidan su yake ba sai dai waya kullum za mu yi waya amma ba batun mu gana tafiya ta tafiya gashi na nitse a santa a sheken dan buciji ne ta kai ni garami na rufta gashi ta iya soyayya da kalamai masu gigita ta kai ni kololuwa a so ta bar ni wayo kaina ƙarshe na shige tasku sanadin soyayyar ta ne rana ɗaya ta kira ni a waya na yi waƙar biki ne amarya da angon sunansu sunana da nata ne na yi waƙar na tura ashe angon ta kwarana ne